Yeah, mula baby. Arewa Bass exclusive. Yeah. Wanna na party ne. Party kimban yafa. Fatima. Let's go. Story na. Wanna tell you my story. Story na. It's all about me. Story na. I'ma tell you my story. Story na. Let me hear you say. Yeah, wata rana na shiga garin Mando domin in je gano abokina. Bayan na je na makaranta ga EFS ga mota ina ja. Bayan na isa makarantar su SP kamar an ce kala hannu dama na. Sai gashi na yi gamo da soyayya, sai na gano wata fara kyakkyawa. Story na. Wanna tell you my story. Story na. It's all about me. Story na. I'ma tell you my story. Story na. Let me hear you say. Yeah, sai na gano wata fara kyakkyawa da zuwa ne mata sallama ta amsa. Sai na ce mata SP nake nema, sai ta dariya ta ce wane ne SP. Sai na ce mata wani fari kyakkyawa, sai ta ce a maza akwai kyakkyawa. Sai na dariya na ce to mai muni, sai ta dariya ta ce wasa na kema, amma menene asalin sunan shi. Sai na ce mata ana kiran shi Lukman. Sai ta dariya ta ce abokinta ne. Sai na ce da Allah ki kai ni gunsa. Story na. Wanna tell you my story. Story na. It's all about me. Story na. I'ma tell you my story. Story na. Let me hear you say. Yeah, sai ta ce ba komai mu je in kai ka. Bayan na je mun gaisa da SP, sai suka fara wasa shi da Fati. Sai abokina ya gani cikin bakin ciki, sai ya ce ai wai muke damun ka. Sai na ce na yi gamo da soyayya, ya ce ta wane ce ta Fati da ke gaban ka. Sai ta dariya ta ce wasa kake yi. Sai na ce mata har cikin zuciyata. Sai Fati ta ce ba ta soyayya. Bayan na ƙara zuwa wajen Fatima ta nuna ba ta ƙaunata. Bayan na juyo ina kuka, in juya sai na ga Fatima tana kuka. Fatima ta zo ta rungume ni, tana faɗin aiwa ina ƙaunar ka. Ranar na ji daɗi a rayuwata. Fatima ta nuna tana ƙaunata. Yau gani ga Fatima ina waƙin Fatima ina rasa ki zan iya kuka. Fatima ina rasa ki zan iya mutuwa. Yeah, Fatima ina ƙaunar ki. Yau gani ga Fatima. Ki zo mana Fati, amma fa na sha wuya. Haba.